nan ba za ka yi kokari ba to kaga ga shaidu ne nan zaune shagon umaru mugu ina yin ka dan na gane ka kai madambaci ba gobe ma ina yin shi sosai saboda tunanin ɗaukar buhu ga dambe nan in ga dai kai fito ina fi murawa shi kaɗai zai sarka tirela ga dambe nan daular auren yakubi wa da musa wannan sanarwa ta fito ga jamilu ne daga katsina wai shi ke da 'yan dambe da kowane ya yi dambe guda sai ya tsaye ka dambe biyu da kun yi dambe guda sai ku tsaya tsaye na san kun yi dambe kowa ya yi dambe amma a samu wanda ka koma na biyu da an gama wanga dan dambe guda ba ai ka gani ba ko da dadewa ba ba ko da dadewa ba magana ya ce tana nan ta sha mai kai a kudu can ta tare daga ga gurba ta zo tare daga ga kudu can da jira ne dan diga ga gurba da can da hakere ya fito ya bi yan kallo wai ana zuba mai kama min ɗaki ba babu wanda shi ne da fika daga amma ana zuba mai kai aike ne in sawo jaki nan maraba ida